ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، هو masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Asabar. Yau muna kwana 20 a wata na 12 a watannin Musulunci, kalandar Musulunci. Muna shekara 1400 da shekara 44 fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina. Shine kuma ya dace yau muna kwana 8 a wata na 7 shekara ta 2023 miladiya. Wannan shine darasinmu na farko a cikin wannan littafi mai albarka, kitabu tauhid. Shine fatahul majid, sharhu kitabu tauhid. Kama yadda muka yi alkawali a cikin wannan gida na TV Sunna, muna da littattafai guda biyu a cikin wannan masallaci, Masjid Ibadur Rahman. Na farko, sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wa sallam, min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha. Nabi, kitabu at-tauhid. Wannan shine darasinmu na farko dangane da wannan littafi mai daraja mai kima. Farko, muqaddima dangane da mawallafin wannan littafi, wato wannan mawallafin littafin shine Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab bin Sulaiman bin Ali بن محمد بن أحمد التميمي النجدي. ونشيني سونا مولفين لتافي مولفين ونن لتافي سونا سمحمد دم عبد الوهاب دم سليمان دم علي دم محمد دم أحمد. Wannan bawa Allah an haife shi a cikin gari da ake kira Uyaina. Mahaifarsa kenan, wannan Uyaina a cikin Najd, wanda yake yamma maso arewa daga Riyadh. Yamma maso arewa daga birni na Riyadh. Wannan Uyaina, tsakanin Uyaina da Riyadh, maluma suka ce za a samu kilometers 70 ko 71 ko 71 babu tsakanin inda aka haife shi
ده رياض. بمعنى تفير كيلومتر 70 كوكما أبيند كما ده هكا شكرا دعاك إفشي آي في محمد بن عبد الوهاب شكرا تا دبوت ايا دا تريد ايا دا شكرا قوم شابير حجرا منزون قرآني النبي محمد صلى الله عليه وسلم شين واندي داتشي شكرا تا دبوت ايا دا شكرا تريبا كوي دا اوكو ميلادية نان شكرا دبوت اي دا تريد ايا دا شكرا قوم شابير هجرية كنام بايا هجرا منظر الله صلى الله عليه وسلم شين اداتشي دا لساب النصارى اوانا اللوقتي كالندستو تنا شكرا دبو ايا دا شكرا قريبا كوي دا شكرا اوكو تو انا معلوم ما سوكا يمانا وانا بياني تيوا يا كما تمغاني بمبانتين لسافي هجرية دا كما ميلادية سبيلي دا شيزاكا سامو akwai maluma da ke bayanin cewa dukkan wani musulmi da yake Allah ya mallaka masa dukiya ta zakka to bai kamata ya ce zai yi lissafin da lissafin kalandar Yahudawa ba ko watanni na Yahudawa ba yana daga cikin hikimar wannan zance mo gane cewa na ayi bayani a aifi Muhammad bin Abdul Wahhab an ce shekara 1000 da shekara 100 da shekara 15 to idan kai nisafi daga wannan lokaci zuwa yau da muke shekara 1000 da 400 da shekara 44 in kai ne safi daga wancan lokaci zuwa yau an samu shekara wurin 320 329 afwan hijriya 329 to idan ka koma wurin miladiya in kai lissafi sai ka samu can an samu 320 ba san ko kuna fahimtar mu ba daga wancan lokaci shekara 1100 da shekara 15 da yau muna shekara 1000 da 400 da shekara 44 in an cire 1115 sai kaga an samu shekara 329 amma idan ka koma bangaren miladiya sai ka samu can abinda aka samu shine shekara 300 da shekara 20 sai zamanto an samu bambancin kwanuka ko kwanaki daidai har 385 abinda ya zo tsakani kenan shekwana 385 abinda ya shiga tsakanin su wurin ƙari to wannan kwana 385 idan ka buga shi a shekara to shine zai yi daidai da shekara 9 mu sake komawa yau miladiya muna shekara nawa
dubu biyu da 20 da nawa 23 to da zaka cire dubu 1 a ciki da 700 da abin nan 3 da shekara 3 sai ka samu shekaran ta saura 300 da nawa da nawa 20 shekara 300 ne da 20 to amma idan ka koma hijriya sai ka samu an samu 329 abin nufi bambancin yau yanzu an samu daga shekara 300 zuwa lokacin da muke lissafi din nan an samu bambancin shekara 9 tsakanin hijira da kuma me miladiya to kaga idan kace zaka dau lissafi hijriya kana lissafi da shi yanzu ka yadda wurin shekara 9 in ta wannan zakai ta fitar da zakka inda ta wannan ta miladiya inda ce ta wannan zakai ta fitar da zakka ta wannan zakai ta aikin haji ta wannan zakai azumi da lissafin sai zamanto an samu naqsin shekara 9 sai sa maluma suka ce idan mutun zai fitar da zakka duk wani lissafi da zakai a matsayin ka na musulmi to ana buƙatar ya zamanto kana lissafi ne da hijriya ba miladiya ba yasa akwai maluman da kai duba cewa idan ya zamanto za ku yi ta lissafin miladiya ne zai kai wani lokaci kanin ka da ka girma an kai wasa sai zo girme ka ta bangaren lissafin miladiya da hijriya kuma ku buga ku ga yadda al'amarin yake gudana ba za ku yi ganewa ba kila sai kun zauna kun natsu dukkan mai saurare da mai kallon mu ya buga yayi lissafi ya gani yau muna shekara 1400 da shekara 40 da nawa da 4 sai aka cire shekara 1000 da 100 da shekara 15 lissafi wannan nawa zaka samu a wannan lokaci kuma ya dace miladiya kuma ana shekara 1000 da 700 da shekara 3 to kai ni safi ka cire wannan adadin daga cikin 2000 da nawa da 23 nawa zai saura a wannan zaka gane bambancin da ke tsakanin hijriya da kuma miladiya to wannan Abdulhaq a wannan shekara aka haife shi sannan a cikin wannan gari na Uyaina anan ne ya tashi a gun ubansa wanda yake Abdul Wahhab bin Suleiman ya tashi farkon ilimi neman ilimin sa a gun ubansa ya soma saboda gida ne na ilimi wai amfanin da ya gaji ubansa idan uban na kwarai ne wannan Abdul Wahhab ya soma karatunsa a gun ubansa ya karanci fiqhu a gun ubansa matakin farko da tafsiri da kuma hadisi da kuma zantuttuka na malumma kan asalin menene musulunci mutum ne wanda ya zamanto zakiyya mutum ne mai kaifin fahimta sa'annan yana gaggawan fahimta duk abin da ya maida hankali a kansa yana gaggawar hadda Allah ya bashi gaggawar hadda fasihi ne kuma sa'annan Sheikh Abdul Wahhab Muhammad ibn Abdul Wahhab ya haddace Qur'ani kamar yadda maluma suka bada tarikh tun kamin ya kai shekara 10 Allah ya bashi iko da dama ta yadda babansa ke kusantar da shi gunsa a wurin karantar da shi ba ya wasa ya haddace Qur'ani kahin ya kai shekara 10 ana nan sai ya tashi zuwa neman ilimi a kasar garin Madina ya tashi daga Uyaina ya je garin Madina
saboda neman ilimi ya zauna wurin wani malami mai suna Abdullahi ibn Ibrahim. Ya zauna a wannan wurin ya ɗibi abin da za ya ɗibi na ilimi a gunsa, summa zahaba ila Basra. Sa'annan daga baya sai ya tashi ya je garin Basra, a can ne kuma ya ƙara ƙwarewa a cikin abin da ya shafi fiqhu, abin da ya shafi hadith, abin da ya shafi lugha, daga malumma daban-daban masu yawa a cikin garin Basra. Yana daga cikin malumman da ya fa'idantu da su ƙware da gaske. Akwai daga cikinsu mai suna Muhammad, wato Muhammad Al-Majmu'i, ya fa'idantu da shi ƙwarai da gaske a wurin wannan ilimi nasa. To a wannan lokaci a cikin garin Basra ya tashi, bayan Allah ya bashi gwargwado na ilimi, ya tashi saboda gyarar abin da mutane suka lalata. Kamar me? Ya tashi da da'awa. A wani lokaci, lokacin da ababa suka yaɗu a cikin wannan gari na Basra, abin da ya shafi sihiri, bokanci, da kuma da'awa ta waliyantaka, a wancan lokaci ya kai masu sihiri, kaga mutum ya tashi sama saboda tsananin sihiri, mutum yana taka ruwa saboda tsananin sihiri. Sa'annan mutane an fito ana da'awar waliyantaka, wannan ya fito ce shi ma waliyi ne, wannan ya fito ce shi ma waliyi ne, abubuwa da dama, saboda a wannan lokacin da ake abinda ake gudanarwa ya saba makarantarwar manzon Qur'ani Annabi Muhammad. Ya saba makarantarwar manzon Allah. Mutum yana tafiya cikin iska, wai shi waliyi ne. Ya kamata a girmama shi a mutunta shi. Mutum yana tafiya akan ruwa bai nutse ba, wai shi waliyi ne. Ba ga shi yanzu ma kun samu ba a nan Afirka. Haka ne ya yi ko? Kamar Senegal ne ko ina ne? An samu wata mace, wai tana sallah kan ruwa, kun ba ta nutse ba. Tun da aka kai mata har yanzu mu ma duk yanda jin tsoriyarta, ba mu san yadda aka yi ba. Asiri ya tauni ko? To, wai katako ta sa a ƙarƙashin ruwa. Katako ta sa a ƙarƙashin ruwa ya yi daidai da tafinta, sai ta hau a kai wai tana sallah, wai ita waliyya ne fa. To a wancan lokaci irin waɗannan abubuwan ne suka taso. To Sheikh Abdulwahab, Sheikh Muhammad ya tashi a kai domin ya kira bayan Allah. To a wannan lokaci ya soma da'awarsa cewa lallai fa ya kamata a koma kan turba ta gaske. A wannan lokaci akwai malumma waɗanda yake a suna kan gaskiya, amma suna jin tsoron su yi inkarin wannan abin. Amma shi Allah ya ba shi ƙarfin hali na hujja da dalili, kuma Allah ya azurta shi da talibai, Allah kuma ya sanya ma da'awarsa albarka, ya tashi yana bayani dangane da ababen da jama'a ke yi ɗin nan fa ba musulunci ba ne, ba addini ba ne, ba karantarwar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Ya tashi yana bayani dangane da abin da ya zamanto tsakanin gaskiya da ƙarya, yana nuna wannan abu kaza daidai ne, wannan abu kaza ba daidai ba ne, babu shi a shari'a. Ya tashi yana bayani tsakanin shirka da kuma imani,
yana bayanin tsakanin musulunci da kuma kafirci yana kuma bayani dangane da tsakani yana tantancewa ya bambance tsakanin waliyan Allah da kuma waliyan shaitan Allah ya bashi wannan kwarin gwiwa da sai sa a wannan lokaci wannan bawan Allah ya tashi akan wannan aiki ya tantancewa al'umma menene musulunci ainihin abinda manzo Allah ya zo da shi yana da'awa yana daga cikin siga ta da'awarsa salon da'awarsa ya kasa su ne daban-daban zuwa gida uku akwai da'awa da yake magamagarin al'umma yana tunasar da su abinda Allah ya yarda da shi da kuma abinda manzon Allah ya yarda da shi yana tunasar da su abinda yake Allah bai shar'anta ba manzon Allah kuma bai shar'anta ba ya tara su ya musu da'awa ya kira su akan wannan sa'annan na biyu salo na biyu shine kiran malumma wa'anda suke tsare kunsa da kuma wa'anda yake sun dara shi a wurin ilimi yakan tunasar da su yana daga cikin abin da yake yi bangaren malumma yakan tashi ya bi malami har majalisarsa su zauna su tattauna kan abu kaza da ke gudana a karmakalla kaga kaza ba bai dace ba kaza ya dace kaza bai dace ba kaza ya dace a tattauna akan wannan abin daga cikin malumman akwai wa'anda yake sun goya masa baya duk da cewa su ba su da ƙarfin gwiwa tashi su yi wannan bayani amma suna goya masa baya dangane da abin da ya zo da shi na gyara sannan akwai wasu daga cikin malumma ba su yarda ba domin yau ka gane cewa a cikin kowane ɓangare na rayuwa ko cikin addini dole sai ka samu wa'anda ke kan daidai da kuma wa'anda suke ba su son zama kan daidai misali yau idan ka tashi za ka yi da'awa akan cewa jama'a a zo a yi tauhid a kaɗaita Allah to ba yadda za a yi ku yi daidai da wanda ke bukatan shirka da bid'o'i ba za ku taɓa zabantowa daidai ba yau duk malamin da zai baka laya ya baka guru ya baka kambu ya baka duk abin da zai baka in ma ka ɗaura a jiki ko ka sa a jikin riga ko cikin mota ko shagonka ko gidanka to idan ka zo ka cewa wane mu tattaru akan tauhidi ka yadda wannan ya yadda ya bika wallahi ba zai yadda ba ba yadda za ya bika yadda ya bika don shi wancan ya bude shago ne na neman abincinsa kai kuma ka bude shago ne na yadda za ku wanye lafiya duniya salaman salaman tsakaninka da Allah ba za ku taba zamantowa daidai ba haka ne dukkan wanda zai kira al'umma ku zo a tabbaka kan abin da yake sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam don Allah dan bid'a zai baka goyon baya ba yadda za a yi dan bid'a ya baka goyon baya saboda hanyar daban-daban ne ba zai taba yiwuwa ba haka ne dukkan wani ɗan kasuwan da zai tashi ya ce ya kamata mu yi ta adalci mu daina algush mu daina karɓar riba a cikin harkokinmu wanda ke karɓar riba dare da rana don Allah za su yi tafiya ɗaya wallahi ba za su yi ba wanda zai yi kira zuwa a yi daidaita a yi adalci da wanda ke zalunci don Allah za su yi tafiya ɗaya ba za su yi tafiya ɗaya ba to haka rayuwar take tafiya a cikin kowane lokaci a cikin kowane zamani lokacin da malami ya kira wasu daga ciki akwai wa'anda yake sun sallama sun miƙa wuya sun yarda amma wasun kuma ina
su ba su yadda ba to haka dai zamanto ya cigaba da gwagwarmaya sa'annan na uku shugabanni yana kiran su ya ba su hujjoji da dalilai wanda ke nuna cancantar bautar Allah shi kadai wannan shine salon da ya kasance yana yi malumman da suke tare a ƙasa ɗaya yadda kan je wurin su wurin ziyarar su su zauna su tattauna waɗanda ke nisa da shi kuma yakan iya rubuta ƴar wasiƙa ya bada a kai musu dangane da manufarsa haka wannan bawan Allah ya kasance wato yana gudanar da al'amarinsa saboda a wancan lokaci waɗanda yake zama da su su tattauna kan wannan matsala saboda abubuwan da ya yadu a cikin garinsu na abin da yake ya saba ma da'awar manzon Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka wannan bawan Allah ya kasance yana gwagwarmaya har ya zamanto wato ana hada shi da hukumomi zama a kasar Basara sai yayi masa zafi sai yayi masa zafi a wannan lokaci sai ya tashi sai je a kasa a wuri da maimakon ya koma Uyaina sai ya je soka a wuri da ke kira Dar'iya anan ne shi ya je soka wurin wani mai suna Muhammad bin Uwainim anan ne ya soka a gidansa wannan bawan Allah ya kasance yana jin tsoro Muhammad bin Abdulwahab ya zo gidansa wanda yake shi da hukumomi ba su shiri saboda yana bukata a tabbatar da tauhidi su kuma suna ki ta wannan lokaci ba yadda da ya iya ya ji tsoro sai sheka Muhammad ya ce da shi kaga ina so ka samu natsuwa ka kwantar da hankalinka sai ya ja'alallahu lana wa laka farajan wa makharajan yace ina fatar ina kuma sa rai Allah zai mana budi zai sanya mana mafita da ni da kai baki daya to wannan bawan Allah yana dai zaune da Abdulwahab a gidansa ya boye ba ya bukata ma a san ya zo a kwana tashi sai daga cikin almajiransa suka samu labarin cewa fa ai yana gidan wani sai suka ziyarce shi ana zuwa dai ɗaya bayan ɗaya ana nan a kwana tashi daga cikin waɗanda suka zo ziyartarsa akwai waɗanda ke da dangantaka da sarki wanda ake kiransa wato Muhammad bin Saud waɗanda suka zo a wurinsa daga ciki akwai waɗanda ke da dangantaka da matan wannan sarki mai suna Muhammad bin Saud fa zahabu ila zawjati sai suka je gun matan sarki suka labarta mata cewa ga wani malami ya zo ga manufarsa ga manufarsa ga manufarsa ta ita kuma Allah ya gamsar da ita bayanin da suka yi ta kasance ita ma aqila mai hankali ne mai lura ne zakiya bayan sun bata labari ita ma sai ta zauna da mijinta sai ta ce ta kaga ta ce Allah subhanahu wa ta'ala ya turo maka nama gashashe daga sama arha ka samu wannan bawa Allah wannan malami da ya zo a cikin ƙasarka ganima saqaha Allah lak fa akrimuhu
yace wannan wata ganima ne da Allah ya turo maka shi ya jawo maka shi abinda ne nake baka shawara ka mutunta shi ka girmama shi ganima ce ka rike shi gam ka taimaka masa mijin kuma sai ya karɓi wannan magana sai matar ta ce shawara na biyu abinda zan baka maimakon ka kira shi ya zo fadarka a samu lokaci kai a matsayinka na shugaba ka bi shi har gidan da ya sauka ya karbi shawara Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana zaune kawai sai ga sarki ya zo gidan wanda ya sauka yana dardar yana jin tsoro wato hal labari ya kai mun shiga uku a tunanin su da ya zo kawai ya ce da shi abshir bi biladin khairun min biladin ya ce ya zo suna dardar ya ce a ina maka bishara da kasan da yake ya fito ya fi inda ka fito ina mai maka bishara zan taimaka maka zan agaza maka menene labarinka me ya kawo ka a wannan gari Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yayi masa sharhin da'awa manufarsa saboda labarin da ke zuwa a gunsa can shine cewa wannan malamin da ya zo bai son manzon Allah bai son sahabban manzon Allah baya son waliyai suwaye waliyai wurin kuku don Allah mai tafiya a cikin ruwa wanda zai tashi a sama kaga su suke kira mai waliyai su suke kira bayan Allah shi kuma Abdul Wahhab shi wannan malam Muhammad ibn Abdul Wahhab yace a a wa'annan ana bukatar masu zaman to musulmai ne tukuna ka musu zaman to waliyai don wannan tafiyar da suke a iska shirka ne sihiri ne dukkan mai sihiri kuma ya matsayin sa kafiri ta yaya za a kira wa'annan waliyai to shi Muhammad ibn Abdul Wahhab yema wannan Muhammad ibn Saud yema sa bayani yace da'awar mu shine kadaita Allah da bauta kadaita manzon Allah kuma da biyayya sallallahu alaihi wa sallam kuma a cikin da'awar cewa mu ba mu son waliyai mu abinda muka ce inji Muhammad ibn Abdul Wahhab a tantance a bambance tsakanin waliyan Allah da waliyan shaydan yayi masa sharhin haqiqanin da'awarsa bayan yayi wannan bayani ya gama sai wannan sarki Muhammad ibn Saud yace to na yadda ka zauna gari na an ma za mu yi sharti guda biyu da sharafi guda biyu yace na farko ka yi mini alkawali cewa ba za ka fita a wannan garin nawa ba zaka zauna a wannan garin in ci amfani iliminka da ni da al'ummata kai ma ka ci amfanin mulkin mu za mu taimaka ma sharti na farko kenan in ka yadda ba za ka bar wannan garin ba ka zauna ka ci gaba da da'awa ka kira mutane ka bayyana musu abinda Allah ke so da manzonsa amma kar ka fita ka bar wannan garin nawa Abdul Muhammad yace naji yace da sharati na biyu kuma ba yace sharati na biyu shine
ka hana wa'anda ke karbar wato kayan amfanin gona na gwamnati in ya kai abinda ake ansa kowace shekara na wannan gari dar'iya kada ka ce zaka hana mu wannan Abdulwahab shi Muhammad ibn Abdulwahab yace to na farko batun karna bargari na yadda na kuma karba zan kuma ci gaba da da'awa in amfanar da al'umma wannan na yadda yace amma na biyu la'alla Allah yaftah lak al-futuhat zayu wanda kake bukatan cewa abinda za ka karba zayu Allah ya maka budin hanyoyi daban-daban wa'anda suka fi abinda kake karba albarkacin da'awa kaga nan bai bude karar ba eh ko a zayu Allah zai yi maka budi in ma ta hanyar kasashe da dama ko soko maka da albarka ko fitar maka da albarkan kasa albarkacin taimakon da'awa da zaka yi wannan shi wannan Muhammad ibn Saud ya yadda akan haka yace to babu damuwa ka zauna a wannan garin kai dawarka to a wannan lokaci fa almajiran Muhammad ibn Abdul Wahhab da suke sasannin duniya sai ana ta shigowa ana ta zuwa ana taruwa a wannan gari garin Muhammad ibn Saud ana ta taruwa suka yi sansani lokacin da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya samu tabbatuwa zama a wannan gari shikenan ba abin da ya saura sai bato harkan jihadi jihadi ta bangaren yada ilimi a isan da ilimi inda bai kai ba inda yake akwai musuluncin kuma a jaddada musu shi a fahimtar da su menene musuluncin akan wannan Sheikh Abdul Wahhab Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zauna a wannan gari tare da taimakon wannan sarkin ya ci gaba da yada musulunci da karfin hujja na ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga kuma karfin mulki a bayansa to wannan shine wanda ake kira Muhammad ibn Abdul Wahhab wannan bawan Allah bayanin sa a takaice kenan wato ya shahara a wurin wallafan littafai yana daga cikin littafin da ya wallafa wannan littafi da ke gaban mu kitabu tauhid yana daga cikin littafin da ya wallafa kashfu shubuhat yana daga cikin littafin da ya wallafa salasatul rusul yana daga cikin abin da ya wallafa mukhtasarus sirah kuma da nasihatul muslimin kitabul kaba'ir usulul iman masailul jahiliya da duk abin da ya kama da haka wannan bawan Allah da sauran littattafai ya wallafa musamman wanda ya zama to bangaren tauhidi wani wurin bangare kuma na fiqhu to wannan shine Sheikh Abdul Wahhab bayani akan sa yana da tsoho da fadi kwarai da gaske wannan bawa Allah wato malum masu yi wallafe-wallafe a kansa kwarai maluman da suka yi zamani tare da kuma wa'anda suka biyo baya wasu sun wallafa bayani dangane da abin da ya shafi Muhammad ibn Abdul Wahhab ta bangaren jinjina masa irin kokari da ya yi da canji da ya kawo na jaddada wannan addini daura mutane akan tauhidi
akwai kuma waɗanda yake su yi wallafe-wallafe a kansa ta ɓangaren su kansa amma ba tare da hujja ko dalili ko ɗaya ba la nisa wala kusa akwai waɗanda yake kuma sun jinjina masa ba tare da sun duba matsayinsa a'a musulmi ne ko ba musulmi ba ne kan kimiyya ne ko fasaha ne ko kan musulunci ya rubutunsa a'a ba su duba wannan ba su abinda suke duba hidima waɗanda suka yi wa bi ma'ana ilimi hidima Abdul Wahab na ciki Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab yana ciki tana akwai waɗanda yake sun yi rubuce-rubuce na ɓata suna wanda yake za ka samu wasu daga cikin ‘yan bid'a sun riƙi waɗannan littattafan da waɗancan suka rubuta ‘yan leƙen asirin ƙasan Turai suka rubuta dangane da abin da ya shafi Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab suna riƙe da su da shi suke ɗauka suna zagin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab akwai kuma wasu ‘yan bid'a su ma da suka yi rubuce-rubuce suka yi ta maganganun banza game da cewa baya buka bai son manzon Allah baya son waliyan Allah yasa malumma ke kalubalantar su cewa dai duniyar musulunci yanzu ga littattafan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab wanda ya rubuta da hannunsa a je a duba cikin waɗannan littattafan da ya rubuta shin akwai littafi ɗaya wanda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya yi maganan ɓatanci ga manzon Allah a je a duba dukkan littattafan da wannan malamin ya rubuta akwai littafin da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab a cikin bayaninsa inda ya yi ɓaci ga manzon Allah ko ya yi ɓaci ga sahabbansa babu ko ɗaya wanda shi da kansa ya rubuta don ka je ka rubuta ka ce ya ce kaza wani abu ne daban kai ka ce ya ce a ina ne ya ce abin da ka ce ɗin ga littattafansa nan baki ɗaya a je a duba in za a samu ka ga ba za a samu wannan ba to wannan shi ne Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab to ina kallon saboda ƙwarewar lokaci sauran minti goma to alhamdulillah sauran minti goma to wannan shine muqaddima ta farko muqaddima ta biyu shine at-tauhid idan wace tauhid shine abinda ke hada kan halitta baki daya duk abin da za ka yi in dai da sunar ibada matuƙar babu tauhidi ɗin nan to ka tabbatar da wannan ibadar da kai ta zan banza saboda tauhidin ne Allah ya saukar da littattafai ya kuma turo manzannai saboda shi sai sa Allah ce walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasul idan manzannin suka zo mai suka faɗa an ibudu Allah wajtanibu at-taghut dukkanin annabawa da Allah ya turo a ban ƙasa suna zuwa ne da da'awa ta tauhidi tun daga kan annabi Nuhu alayhi salatu wassalam har kan shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dukkanin su baki daya sun zo ne da tauhidi yau da Allah zai mallaka ma duniya baki daya mallakar ka ne ka ciyar gaba daya ba abinda ka bari cikin abinda Allah ya baka mallakan duniya din nan in dai baka da tauhidi wallahi kai aikin banza Allah ba zai karɓa ba balantana ya maka sakamako a kansa za ka yi sallah har goshinka Yahude
zaka yi azumi har kasusuwan ka su bayyana zaka bada zakka har cikin konkon ka ba komai kowanne shekara ka je aikin haji in dai baka da tauhidi to wallahi ka tabbata baka da komai a lahirarka baka da komai a lahirarka kaga annabawa gaba daya da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo dukkanin su sun yi tarayya ne akan me tauhidi amma shar'o'in su za a iya shabbamban shari'ar da ke cikin littafin wannan annabin ba shi ke cikin wannan littafin annabin ba ko a samu ƙari ko a samu ragi ko su zo akan daidai haka din ne bangaren azumi haka din ne in bangaren zakka ne to dukkanin zaka samu akwai bambanci kwarai da gaske amma tauhidi dukkanin su ba wanda ya kawo sassauci cewa an dan ba da dama a dan karkace zuwa daga kaza a ba taba yi ba sai sa Allah ya muna bayani in ka duba cikin suratul anbiya daga aya 47 tun daga inda Allah ya ce wa laqad atayna Musa wa Harun al-Furqan tun daga wannan wuri har zuwa aya ta 92 inda Allah ya ce wa inna hadhihi ummatukum yace ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun tun daga wannan aya har zuwa aya 92 bayan Allah ya turo ya ambaci annabawa wannan annabin wannan annabin wannan annabin da Allah ya gama lissafin su sai ce to wannan ita ce al'ummaku inna hazihi ma'ana wa'annan annabawan da aka ambaci sunan su sunan al'umma ɗaya ne abin nufi dukkan annabawan nan sun zo ne da kalmar la ilaha illallah dukkanin annabawa akan wannan kalmar suka zo sai sa tauhidi kadai ne abinda zai iya hada ka al'umma baki daya yau don rigiman da ake yi me ke kawo ake rigima a cikin addini wallahi jama'a ba komai bane tauhidi ne rashin tauhidin mu shine ke kawo mana rigima cewa kowa ba wanda ya isa a bautata masa saiwa sai Allah inda matsalar take kenan ba wanda ya kamata a yi masa biyayya biyayya makauta na biyayya kamar manzon Allah inda matsalar take kenan saboda wasu kuma suna kallon a'a ai akwai waɗanda yake sun kai matsayin manzon Allah daga cikin ɗaiɗaikun al'umma wasu na kallon wasu ma da yake daga cikin ɗaiɗaikun al'umma sun fi matsayin su yafi na manzon Allah ya kai daga cikin musulmi ya bude bakinsa abinda Allah ya mallaka ya ce to an anshi daga hannun Allah an ba shehuwa ne kuma aka yi magana cewa ana bukatar musulmi a hada kai ta ya za a hada kai anan wanda zai ce a bautata ma Allah shi daya da wanda zai ce ya kwace power Allah ya ba wani ta yaya abin zai zama towa daya kujera ɗaya ne kowa ce sai ya kafa gindinsa a kai a'a ba abin da zai hada al'umman musulmai wallahi tun daga farko har zuwa yau kamar tauhidi da manzon Qur'ani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma duniya ya zo ya samu mutane suna rarrabe mutafarriqin suna rarrabe ne a cikin ababen bautansu ko ba haka bane wasu na bautan rana wasu na bautan wata wasu na bautan gumaka kututurai wasu na bautan abinda suke bauta shanaye da sauransu wani ma abinci ne zai dunkule ya mai da shi abin bautarsa gari zai waye zai masa sujida idan yunwa ya kama shi da rana kuma ya canye wannan abin ya saka samun sabo amma me ya hada kan larabawa gu daya tauhidi ka duba irin gogormaya da manzo Allah ya shekara 13 a cikin gare ina a garin Makka ba a batun sallah ba a batun zakka ba a batun hajji shekara 13 akan tauhidi ne da halaye kyawawa sai sa ba abin da zai hada kan musulmai a bayan Allah a bayan Allah a ban kasa wallahi kamar tauhid
a matsayinka na musulmi idan baka da tauhidi baka da komai a rayuwarka rusheshe ne kai in baka da tauhidi ka mutu to kana da matsala wallahi kana da matsala wannan kuma magana ce ta gaske ba irin wanda zai ce maka in dai baka son shehi wani ba kar ka yadda ka mutu in dai baka son shehi wani kar ka yadda ka mutu wai idan ka mutu kuma kar ka yadda ka tashi in kai wasa kuma ka tashi kana da matsala ka ji tsiya ba wannan magana da gaske ne wallahi in dai baka da tauhidi fa wallahi ka je kiyama kana da matsala ba mu ce idan baka bin shehi wani ba in baka da tauhidi wallahi kana da matsala to Allah ya kiyashe mu ina kallon saboda kurewar lokaci ma da sa'aya anan inda muka fada daidai muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa inda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu rayuwarmu albarka ya sanya mu addininmu albarka sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa tamu muna roƙon Allah togo Allah ya ba mu zaman lafiya kasashen da ake tashi hankali kuma muna roƙon Allah ya ba su kwanciyar hankali inda ake zaman lafiya Allah ya ƙara musu zaman lafiya muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu rayuwarmu da rayuwar iyali da ta zuri'a baki ɗaya Allah ya sanya musu albarka ayyan musulmai maza da mata Allah ya sa musu albarka Allah ya sa musulunci ta yi alfahari da su muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da mu akan tauhid ya karbi rayuwarmu akan tauhid ya kuma tashe mu muna da tauhidi a gabansa اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد آمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنة تي في